Jerin jarumai guda uku maza kenan a masana'antar ta Kannywood wanda a yanzu suke da na sanin abin da suka aikata a rayuwarsu, yayin da za mu kawo muku cikakken bidiyon nan da ba daɗewa ba a cikin wancan namu mai albarka kan abin da suka aikata a rayuwarsu ta baya da har yanzu suke da na sani. So ko me wannan jarumai suka aikata a cikin rayuwarsu ta baya har suke da na sani yanzu? Cikakken rahoton za mu kawo muku nan da ba daɗewa ba. To amma mai sauraro, idan wannan shine ainihin zuwanka na farko ko kuma in ce ziyararka ta farko kan wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24, ka samu hannunka mai albarka ka danna mana alamar ta subscribe, kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa, domin hakan shine zai ba mu damar samun tura muku zafafin bidiyoyinmu daɗaɗa labarai wanda babu burutsu a cikinsu. To mai sauraro, cikakken rahoton da ya saurara daga wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa. To samu guri ka zauna ka kaɗe kunnuwanka ga cikakken mutum yana zuwa. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu sauraro. Barkanmu da jimirin sake saduwa da mu da ku a cikin wannan rana ta mai albarka. Idan za ku tuna waɗannan jarumai guda uku, Ali Nuhu da kuma Mai Shinku sai kuma Sani Danja. Idan za ku tuna a baya, kowanne daga cikin jaruman nan dukansu sun yi Nigerian film, yayin da Nigerian film ya kauce wa addinin musulunci gaba ɗaya. Irin abubuwan da ake yi a cikinsa sam irin abin da ake aikatawa a cikinsa bai haɗa hanya da addinin Islama ba, sai ma hani da yi da shi. Idan ba ku manta ba, a cikin wannan shirin na Nigerian film irin abubuwan da suke faruwa, za ka ga ana rungumin mace ko a mata kissing ko a hugin nata. To addinin musulunci bai tana haka ba a cikinsa, yayin da addinin musulunci abin da ya tanadi shine muharramaka ita ce muharramaka. Haka zalika idan ka taɓa wadda ba muharramaka ba, Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗau hukunci a kanka. To su kan sun san cewa da hakan, su amma mai zuciya tana cin su don ganin cewa sun zama famous a cikin wannan ƙasa ta mutu a Najeriya da sauran ƙasashe. Dalilin da yasa suka shiga Nigerian film kenan. Su amma mai sauraro, Allahu Ghafurur Rahim ne. Kowanne ɗaya daga cikin su idan ya daga hannu, Allah subhanahu wata'ala mai yafiya ne. To mai sauraro, ku ci gaba kasancewa da mu a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24 TV. Kar ku manta da danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ta ƙararrawa, don hakan shi ne baka da samun zafafan labaran mu da zarar mun